Masu kallo da sauraro barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wani sabon shiri da muke duba batutuwa daban-daban da suke faruwa musamman ma a arewacin Najeriya baki ɗaya da kuma duniya kan abubuwa da suka shafi al'umma. A daidai wannan lokacin a cikin wannan shiri mun samu zarafi za mu tattauna da shugaban ƙungiyar mamallakan kafafen yaɗa labarai musamman ma rediyo da talabijin da ke arewacin Najeriya wato Abdullahi Yelwa Ajiyan Yauri. Da shi ne za mu tattauna akan abin da ya shafi matsaloli na tsaro da ake fuskanta da kuma hanyoyi da za a bi domin ganin cewa an samu nasarar warware matsalolin musamman ma biyo bayan taro da aka gudanar a jihar Kebbi wanda ya tattauna da ƙwararru da kuma masana akan hanyoyi da za a bi domin magance matsaloli na tsaro musamman ma da Najeriya da kuma arewacin Najeriya take fama da shi. Alhaji barkanka da wannan lokaci. Barka dai Suleiman. Abubuwa da dama suna ta faruwa yanzu haka akan abin da ya shafi matsalar tsaro musamman ma a arewacin Najeriya. Mu fara da abin da ya shafi garkuwa da yaran nan da aka samu musamman ma 'yan makaranta. A matsayinka na uba ya ka ji da wannan labari na garkuwa da yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 20? Ba ƙaramin bala'i ba ne a ƙasanmu. Nakan yi tunanin iyayen yaran nan da suka tura ɗiyansu makaranti ne domin su koyi ilimi. Amma gari ya waye mu tashi da irin wannan labari. Kuma tun daga sace 'yan matan Chibok Girls har na Federal Government Girls College Yauri har wannan na Maga a cikin ƙasar Zuru. To babu inda wannan abu ya faru da yake ba a samu labari ba kafin ya faru. Wato za ka ga matsalar dai sakaci ne na shugabanci. Kamar wannan na garin Maga. Gona ya faɗa da bakinsa cewa an sanar da su kuma sun sanar da wayanda ya kamata a sanar da su. Har labari ya fito cewa sojoji ma sun tafi wurin. Amma bayan zuwa suka wuce suka ce in akwai wani matsala a kiro su. Suna wucewa kenan wannan abin ya faru. To kaga ashe kira da gwamnati take yi da cewa a yi cikakken bincike ya kamata. Kuma mun ji daɗi da yake shi ministan tsaro ya ce wayannan sojojin an gayyace su Abuja domin a yi binciken. Wannan zai daɗaɗa ma iyaye a kwanciyar hankali kuma kila ya zama sanadiyya na gane wai menene ya sa irin wayannan abubuwan ke faruwa. Wannan yaƙi da muke yi tun na Boko Haram har zuwa wannan da yake ya ƙara muni lokacin shugabancin Muhammadu Buhari. Wato ko da yake ana son a danganta shi da wani sabon salo na yaƙi, gaskiyar maganar yaƙi ne kamar kowane. Akwai gehe na gwamnati, akwai gehe na 'yan ta'adda. Wayannan 'yan ta'addan kamar yadda sarakunan mu ma sukan nuna an san inda suke. Babu dajin da ɗan ta'adda yake da sarkin da ke mallakan wannan yankin bai san inda yake ba. Babu shi. Sannan su mutanen nan ke ƙuntatawa ko da yaushe sun san inda suke. Manoma sun san daga wani daji ne suke fitowa su zo su ƙona musu gari, su sa mata cikin masallaci a yi musu fyaɗe, a kwashi 'yan mata a wuce da su. Iyaye na gani in ma ka tsira kenan kai. Kuma sun san dajin da suke shiga da su. Magana ce da Bature ke kira political will. Muna da na yi zaton a lokacin da gwamnan jihar Zamfara ya ce
in komi a hannunsa yake da ya gama wannan yaƙin cikin watanni 3 ne ya ce ko uku? To ashe to na yi zaton lokacin gwamnati za ta je ta zauna da shi idan ba ta da masaniya ko sai ya mata bayani, yaya za ka ƙare wannan yaƙi da muka yi shekara 10 kaza muna yi, kai ka ce za a ƙare shi cikin watanni 3, menene ya kamata a yi, wasu shawarwari za ka ba mu? Babu wanda ya neme shi. To, muna yi wa iyayen waɗannan yara fata na alheri. Mu kalli abin da ya shafi magana ta gwamnatin jihar Kebbi, ga kuma sanarwa da kuka fitar wanda ta ci ko kuma ce ta yi daidai da kusan matsayarku na ƙungiya ta mamallaka kafafen yaɗa labarai na arewacin Najeriya. Mun ga kun fitar da sanarwa a yammacin jiya da kuke nuna cewa kuna buƙatar a yi ƙarin haske ko kuma a yi bincike kan dalilan da ya sa abin ya faru. Me hakan yake nufi? Abin da yake nufi shi ne ga dai wannan ƙorafi da gwamna ya yi, kuma babu shakka wannan gwamnan jihar Kebbi yana iya ƙoƙarinsa. Ai dalilin da ya sa ma kenan ya yadda ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu aka yi wannan summit da muka yi a kan matsalar rashin tsaro, ko ba haka ba? Saboda haka ya nemi a yi bincike me ya sa aka jaye sojojin nan. Idan aka yi wannan binciken kila za mu san dalili da ke sa irin haka na faruwa. Amma abin da muka zata, inda ma da suka zo kila sun yi zaton waɗannan yaran 'yan ta'addan za su zo da shiri don sun saba. Na Birnin Yawuri idan ba ka manta ba, Federal Government Girls College Birnin Yawuri, an tura 'yan sanda mobile police 22 ne, su kuma waɗannan yaran da suka zo sun kai 90. Kowace mashin da mutane 3 a kai, kowane mayaƙi yana da AK-47. A gaban mashin kariya muke kiran shi muna yara, ban san abin da kuke kiran shi ba yanzu. Ɗan ƙarfen nan na bayan mashin da kan tanki, kowace mashin tana da jaka guda 2, jakukkunan nan ba kome ciki sai bullet. Kila shi ko ɗan sanda ko an baka ba a baka fiye da 20 bullet 20 kuma sai ka sa hannu ka karɓa. A tsarin dama in ka harba sai ka kawo case ɗin da ka nuna ka harba, ba wai ka tafi ka salwantar da shi ba ne. Suka zo aka yi harbe harbe, dama sun sani da sun ga bindigarka sun san ko bullet nawa ne yake ciki. Da ka gama naka harbe harbe sun san dole ka gudu. To akwai ma yanzu wani magana da ake yi cewa suna da ma tsari da yake cikin bayan sun kawo harin nan, suna da tsari da ake ƙara kawo musu kayan yaƙi. Saboda informant da suke da su da sauran mutane da ke ba su da ke tabbatar ya za a yi ɗan ta'adda ya taso daga cikin dajin Zamfara, ya ƙetaro Kebbi, ya ƙetaro Niger State har ya kai Kwara. Ashe idan bai da mai ba shi bukatunsa a hanya zai yi haka? Ko mashin nasu ruwa suke sha, ba irin naka ba ne da nawa, ba fetur ake sa mata ba? Amma duk da haka suna samu akai akai, ko? Inda ma ba su samu ba su fasa shagunan abinci kamar yadda suke ƙasashen Kwantagora, su fasa shagunan abinci su ɗibi abin za su iya ɗiba. Kamar misali a tattaunawa da aka yi wanda kuka jagoranta, misali in kuka gano misali abin da ya shafi hanyoyin da suke bi na samun waɗannan makamai, akwai waɗanda suke To maganan yadda suke samun kayan yaƙi abu ne mai dogon tarihi da ke buƙatan bincike, amma tun da matsalar da ya faru a Gaddafi aka kashe
marigayi a Libya aka kashe Gaddafi. To irin kayayyakin yaƙi da ya tara su ne aka kwaso yanzu ana sayarwa akai-akai. Da ka fita tsakanin bodan Najeriya da Cameroon ne wani ke gaya mun akwai inda ake sai da bindiga da ka san tsohuwa na kasa gyaɗa ka zo ka kwasa. Kuma duka bindigogin nan da suke fitowa waɗannan ƙasashen namu duka Najeriya za su shigo. Ka ga inda wani kuma a kusufa ya fito kenan da yake dole mu rufe. Maganan zamantakewanmu da waɗannan ƙasashe da muke maƙwabtaka da su, 'yan uwa ne na jini. Sarkin Daura yana da 'yan uwansa na jini a cikin Nijar da aka tun azal. Sarkin Argungu a jihar Kebbi yana da 'yan uwa a cikin Nijar na jini. Duka wuraren nan wani lokaci shugabanninmu ba su sanin yadda Najeriya take. Shi yasa akwai buƙatan mu yi ƙoƙari mu san zamantakewanmu. Kila ka taɓa jin gari ana kiranta Dole Kaina. Dole Kaina kwalbati ce kawai ta raba nan gefen Najeriya nan gefen Nijar. Kun babu ran da suka taɓa duban kansu ba 'yan ƙasa guda ba. Da dare samari za su fita daga Najeriya su ƙetara neman 'yan mata ko na can Nijar su ƙetaro cikin Dole Kaina ta Najeriya su yi sha'aninsu na samarci su koma. Gidanka na nan Najeriya amma gonan da ka gada hannun kakanka yana Nijar. To shugabanninmu sun san da haka. Dole sai mun ɗinke ɓaraka da ke tsakanin Najeriya da waɗannan ƙasashen namu. Su yi juyin mulki mu yi musu barazana a maimakon mu nuna fahimta. Aka yi musu barazana ko sojoji su wace ko kuma a kore su. Wannan ya kawo saɓani. Mun yi kira a taronmu na Birnin Kebbi idan za a kai ambasada na diflomasiyya a waɗannan ƙasashe to mu kai musu mutanen da za su amince da su domin a yi amfani da wannan a sake gina wannan dangantaka. Kamar waɗanne irin mutane za su iya amincewa da su? Kaman idan za ka kai ɗan ambasada daga ƙasar Nijar babu mutanen Sokoto, babu mutanen Kebbi, babu mutanen Katsina. Ƙwararru da suke da alaƙa. Akwai lokacin muna samari, akwai lokacin da yake wani ɗan sarkin musulmi, Allah ji ƙan Abubakar na uku, yana aiki a embassy na Nijar. To idan ka bincika a wannan lokaci wato an samu haɗin kai tsakaninmu da su don da an gaya masa shi ba magana wai ya kira shugaban ƙasa ba ne, magana ya kira mahaifinsa sarkin musulmi. Shi kuma mahaifinsa sarkin musulmi ya kira shugabanni. Informal channels na communication a diplomacy. To bari in baka ƙaramin misali. Idan aka yi kuskure yanzu kila ka kai Bayarbe a ƙasar Nijar, komin ƙwarewansu a diplomasiyya, kana hana mutanen Nijar su yi zaton shugaban ƙasa ya kawo ɗan ƙabilansu ne don ya binciken su? Kana hana su yi wannan tunani? So idan ma da can ba irin wannan bincike yanzu dole a yi su. Cameroon akwai shi wannan wanda ya takara aka ce ya ci zaɓe kuma aka ce bai ci ba, Ciroma yana ina yanzu? Yana Najeriya. Yana da 'yan uwa na haihuwa na jini na mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar yana da 'yan uwa na jini har gobe a ƙasan a gayen Cameroon. Ko ba haka ba?
Saboda haka idan ana son a ɗinke wannan ɓaraka to dole mu ɗauko a mutane da yake kai su wurin zai ƙara kawo yarda da juna da wannan danƙon zumunci da ke tsakaninmu. Ai ka ga ko lokacin da ake barazanan za a yi yaƙi da su Nijar, ba mutanen Arewa ba ne suka taso suka ce ba su yarda ba? Hausawa. Don wani lokaci in ka ce za ka yi yaƙi da Nijar, kila amaryarsa ma 'yar Nijar ce. Ko ba haka ba? To zai ɗauki ya yarda a jefa ma 'yan uwanta? Kuma babu wani dalili, inda akwai dalili. Inda akwai wani abin da ya sa a yi haka, babu shi. Mu kalli abin da ya shafi zargi da wasu mutane suke, suna kallon cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa yanzu haka a Najeriya, wataƙila akwai waɗanda suke yi wa ita gwamnatin shugaba Tinubu ne zagon ƙasa. Kai dattijo ne kuma kana bibiyar waɗannan abubuwa, haka zalika ka daɗe a cikin harka da ta shafi irin waɗannan matsaloli. Akwai alamun gaskiya. Akwai wata dalili ko wata buƙata na diflomasiyya da ke yunƙurin ƙara tura waɗannan abubuwan. Kila akwai sakaci na shugabanci, wannan ba ka cire shi. Amma ko Buhari Allah ya ji ƙan rai ya faɗa ai bayan ya bar ofis cewa matsalar nan na rashin tsaro daga ƙasashen waje ne. Akwai mutane ko ƙasashe da yake ba su son Najeriya ta zauna lafiya. Ba su son Najeriya ta ci gaba da zama ƙasa da ke bunƙasa. Akwai masu buƙatan su gan mu haka rarrabe domin nasu biyan buƙatan su ma. To a nan ka tambaya, waɗannan sace-sacen yara a makarantun ne, mene ne ya kawo su cikin wannan lokaci? Bayan Donald Trump ya ce ana wa Kirista kisan gilla a Najeriya, har ya ce zai zo ya yaƙi da Najeriya, ya tabbatar da an daina kisan gilla a Najeriya, ko? Trump haka Allah ya yi shi, amma wawa da wayo ne fa. Duk abin da ka ga ya faɗa, kila zai faɗe shi da zai kai ba za ka gane ba ko kai dariya, amma akwai manufa. Kuma ba wai mu ne kawai wannan, shi yasa nake ta mamaki ma yadda muka yi ta mai da ƙarfinmu a kan ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan girma da ya ba mu na country of interest, mu kaɗai ne ke ciki? Ya hana China ta ci gaba? Ya hana Russia ta ci gaba? Duk ƙasashen da suna cikin wannan ƙungiyar da ya ce ya sa mu. Ko ba haka ba? Ya ce ana ma Turawa kisan gilla a South Africa, wanda kowa ya san ƙarya ne. Ya ce zai ƙasar Canada, ya ce zai mamaye ta ya mai da ita jiha a America. Wani magana ce ta surkulle da bai yi ba. Amma duk da haka, an sha maganan dangantaka tsakanin wannan matsala da muke da shi da ma'adanai da Allah ya aje ya yi mana tanadi a ƙasa. Yawancinsu duka magana ce ta ma'adanai. Abin da ke faruwa a Benue da Plateau, mutane da dama ba su son su ji haka, amma ko gwamnan wata jiha da gwamnan shi a Benue, ko ya faɗa cewa wai magana ce wai tsakanin Fulani da manoma ba da menene, a'a, wasu ma daga Cameroon suke zuwa suna son su mamaye muhallinsu, ya faɗa. Sai dai su ba su son ya faɗa tun da ba shi ne ra'ayinsu ba. Amma yana ɗaya daga cikin dalilai. Saboda haka wanda zai zo garinka ya ƙone maka gari, ko? Rumbu ma da ka tara abinci ya sa masa wuta ya ƙone.
ya kwashe mata ya sa cikin masallaci ya musu fyaɗe. Ashe sata ya zo maka koko koranka yake so ya yi, to idan ya kore ka menene zai yi da gidanka da Babu. A gurguje saboda yanayin lokaci, mu kalli abin da ya shafi mafita. Menene mafita musamman ma yanda kuka gudanar da taro aka samar da mafita da sauransu. Waɗanne hanyoyi kuke gani idan za a iya kawo ƙarshen waɗannan matsalolin? to na ɗaya dai mun nuna cewa wannan yaƙin jiha guda ba za ta iya shi ba, dole sai an yekuwa. Kuma duka ƙoƙari da jihohi ke yi, idan babu united approach, wato haɗaɗɗiyar mafita tsakanin wayannan jihohin, to wayannan mutane su ne za su ci gaba da zaluntar. Idan ka lura fuskokin wayanda ke zuwa sulhun wannan gari su ne za ka sake gani wani gari ko ba haka ba. Amma idan suka san akwai yekuwa, muna da dazuzzuka a arewa da Allah ya haɗa su. In ka lura kana iya ka fito daga dajin Rugu ko kuma dajin Yankari har ka biyo jihohin nan namu duka har ka shigo ka ƙetare River Niger ka yi dajin Bargu, duka haɗe suke. Kai ne ka san ƙarshen jihar Kebbi, ƙarshen jihar Sokoto, su 'yan ta'adda ba ruwansu da wani jiha. Ko ina kuma hanya ce gare su. Saboda haka dole a tashi a yi matsaya na kare wayannan wurare, ko gononi su sa maimakon a yi ta kowa ya ta iya ƙoƙari da yake ƙoƙarinka kai kaɗai ba zai iya kai ka ko ina ba. Tunda matsalar wani jihan ma ba daga gare ka take, wani wuri suke fitowa. Mu yi wannan magana. Na biyu, mu yi wannan magana da na yi na ƙoƙarin a gyara zamantakewa tsakaninmu da maƙotanmu. Don duk yawancin bala'o'in nan da ke shigo mana, ko na kayan yaƙi ko na aƙida, daga ƙasashen nan suke shigowa. In ka ji in kana maganar Lakurawa, ka taɓa ganin mutumin Kebbi, ɗan asalin Kebbi da ya ce shi Balakure ne? Babu su. Duka daga can suke shigo mana. Kuma wannan dajin na Sahara Allah kaɗai san irin bala'in da ke ciki. To dole mu gyara zamantakewarmu da su, wurin hurɗanmu, kuma mu tashi mu yi ƙoƙari mu gyara hurɗa. Yanzu ba ga shi an tashi an je America ba domin a shirya zamantakewarmu da su, to wa ka ji ya tafi ya je Nijar? In ba mutane ba, people to people diplomacy in ji Bature. Da ga mawaƙi zai tashi ya je Nijar ya wacani waƙa, ba kan gani daga Najeriya. Amma me ka gani tsakanin gwamnati da gwamnati na cewa muna neman sulhu da su da zaman lafiya? Babu shi. So dole a yi maganin wannan. Sannan na uku, mu san cewa wannan yaƙin fa kowaye ma ake kashewa, to a yi ƙoƙari a daina. Ba maganan wai an kashe musulmi ko an kashe Kirista ba ne. Wannan muna son mu jawo cece-kuce ne tsakaninmu. Rayuwan Kirista da rayuwar musulmi ɗaya ne a ƙasa, kuma gwamnati tana da hakkin ta kare kowa ko bai da addini ma. Saboda haka dole a tashi duk abin da ya kamata a yi a wannan yaƙin a yi, kuma a yi yaƙin nan tsakani da Allah. Mutanen nan an san inda suke. Dole a tashi a yi yaƙi, an san tsibirin da suke, kuma duk wanda aka gani a wurin nan ka san mugun mutum ne. To akwai sauran abubuwa da za a yi, akwai matsala na yunwa da ya shigo mana, kuma da ake fama da ita, kuma sha'anin yunwan yana da dangantaka ma da cewa wanda ke ciyar da kai yau ba manomi ba kenan, to shi kanshi yana neman abin da zai ci. To masu sauraro, duka iya abin da lokaci ba mu damar kamu kenan a tattaunawa da muka yi da shugaban ƙungiyar mamallakan kafafen yaɗa labarai musamman ma na talabijin da rediyo, kuma shahararren ɗan jarida wato Abdullahi Yelwa Ajiyan Yauri. A madadin shi da muka tattauna da shi, sunana Suleiman Muhammad Yobe, nake can kusance da kowane mako don mu